wa sahlan lale da saukar habibi karimar saja ya sayyidi ya rasulallah. Ahlan wa sahlan lale da saukar habibi karimar saja ya sayyidi ya rasulallah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawa mai kyan gani sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne kwallon kwalkwara ɗaya tilo wanda Allah bai yi ba kuma ba zai taɓa yin kamar shugaba annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma gaida ɗan gatan Allah, kuma gaida masoyin Allah, kuma gaida wanda ya yanta duniya daga ƙangin bauta da kafirci zuwa daula ta musulunci, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jinjina gare ka ya Rasulallah, muna maka barka da sauka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.